To da halatta awal yanzu naji kuna ta tattaunawa wannan akan fikirin din da magariya yake nema ya karbe hide goyenka wanda kuma zai zo nan zai aiki da yaran mu da kuma kai din kai ne daraktan fin din za a sa su jika su isha duna ji ana ta magana har ko kira ni kuma ku sanar da ni nayi godiya to ko mun zo gurin jama'a jama'a kuma sun yi korafi akan haka kuma hakan sai gahi kuma ya faru wannan kuma boshoshi ma yayi alƙawari wanda zai sa jika ayyukan dinsa a ayyukan sa wannan nahi ne na darata ba producer ba nahi ne da kansa wanda kuma muna ƙara mai godiyar mu sannan kai awali ya kasai wannan alƙawari zaka mana wanda ni ne ina ɗaya daga cikin yaranka wanda muka dade akan wa muka taso ka sani kuma ka san komai eh ina ɗaya daga ciki dan haka da rantawa na alƙawari da kawo masoya to wanda za ka iya cikawa sai na kasa cewa komai ne haka ne wasu yadda eh abin da zo kan producer magariya eh rage masa aiki bismillah da rantawa akwai lokaci na tafiya mu shi aiki ni dai alƙawarin da zan yi ga lafiya na shi daura da wallahi ba na so ne ƙarya ne gaskiya ne ni bana zuwa titi na faɗa ba ban yi shi ba ni bana san eh gaskiya ne amma na yi alƙawari in Allah ya yarda zan yi aiki guda biyu a nan garin da kuma ƴan nan gidan Allah ya yarda Allah ya yarda to mun gode da rantsa eh mun gode to magariya a matsayin ka na producer mai karɓowa kuɗi ka zo ku ƙara abu da hewaran jaratoci da kuma sai za ka kashe kuɗin sannan kai kuma a matsayinka da ka sha zuwa gidan nan wanda mun haska fina-finanka a gidan nan da dama me za ka ce da al'umma da ku ko mutanen gida to salamu alaikum wa rahmatullahi wa salam dama dai tun kusan jiya muka gama tattauna wannan magana na samu wani labari ne mai kyan gaske wanda kuma ba wai haka kawai na ce zan sa su jika a ciki ba da Ishaq a'a dacewa ne da labarin yayi da su ya kira su gaskiya saboda irin kokarin su da performance din su da nake gani ya kamata a ce sun wuce nan gurin gaskiya wannan dalilin shi yasa na ce in Allah ya so ya yarda dan mun gama magana da director ya sayar mun da script din ma yau din nan kuma insha Allah ba za a wuce sati biyu ba zan tattaro daga Kano na zo nan gari na zo na fara aiki insha Allah ku godiya muke eh to wanda shine producer magariya wanda shi ma an dade ana buga a wannan masana'anta to jarata awali ya kasai za ku koma ku dan zauna kuma sannan su neman bosho ya za mu shiga bangaren drama ko kuma zan sa maka waka ɗe ta dan asharan zai ka dan wargaje kai ma da ƴan mata ko kuma yaya ku je da tsakar gida yake a sa maka ku je da tsakar gida za ku dafa su neman bosho ai ko bari da za'o mata ƴan mata a sarar da hawan sama